Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau barkanku ƴan uwa, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda na ce zan yi bidiyo akan yadda za a samu coin ɗin Testnet na Sui blockchain wanda za a yi launching ɗin shi kwana kusa. Kasancewar ganin yadda muke shan wahala wajen samun coin ɗin Testnet na Ethereum wanda muke amfani da shi wajen gudanar da Testnet, musamman wanda aka yi a Arbitrum, Arbi da Coinsys da waye ne wanda ake gudanarwa yanzu haka, za a ga cewa muna shan wahalar samu. Yawanci ma kawai siya ake yi, ba a samu kyauta yanzu, sai dai a siya. Wani ka siya a wajensa saboda in ka je yin claiming ɗin ma sai abu ya ƙi. To shi ne, kaga coin ɗin Testnet yana da matuƙar muhimmanci. Wannan yasa in ce zan yi bidiyo a kai yadda za a samu na Sui. Tunda yanzu Sui an samu permanent Testnet, ma'ana Testnet wanda zai ɗore za a ci gaba da gudanar da shi. To ta yiwu nan gaba idan za a zo a kawo wani project za a ce a zo a yi gudanar da shi a Testnet. To shi ne, sannan kuma a Satoshi ko kenan mun ga cewa Testnet ma ya yi amfani, wanda har an yi amfani da shi an ba da NFT, non-fungible token. An ba da shi a ko wanda exchange suka yi amfani da coin ɗin Testnet da mutane suka tuttura sai suka ba su NFT. So dai ina ga ba sai na tsawaita bayani akan muhimmancin Testnet ba, tunda dai yawanci an sassani. So yanzu zan nuna hanyoyi guda uku. Hanyoyi guda uku zan nuna ta yadda za a samu coin ɗin nan. Akwai hanyoyi guda biyu. Shi ne misali za ka shiga cikin Discord na Sui ɗin nan. Kamar yadda in ke kan Discord ɗin yanzu za ka zo kan daidai inda aka rubuta Testnet. Za ka zo daidai inda aka rubuta, za ka zo inda aka rubuta Testnet for set ɗin nan, sai ka shiga. To shi ne. So akwai yadda za ka yi, shi ne za ka je ka kwafo address ɗinka a cikin wallet. Yanzu misali zan tafi cikin wallet ɗita. Extension ne da ni na sauke shi daga Q browser. So idan kai ma kana da shi ko akwai wanda suke samun matsala wajen shiga, za su danna waccan alamar. Akwai wata alama, okay. Akwai wanda suke shan wahalar samun shiga ga inda za su danna domin su ga extension ɗinsu. To sai ka janyo ƙasa. To kana janyo ƙasa za ka ga cewa ga ainihin abin da kake buƙata, Sui ɗin a nan gurin. To shi ne za ka shiga, za ta buɗe maka gashi nan sai ka sa password ɗin da ka saka. Yanzu misali kamar ni, wannan password ɗin abin da ya sa nake nuna shi saboda kun san ba wai password bane, yana zama ne a cikin waya ne shi wannan. Gashi nan unlock. So gashi nan dai za ku ga coin ɗin da nake da shi. Gashi nan ina da guda 25. So ga wanda kuma na yi ainihin staking wanda zan dinga samun kaso guda 50. Ga balance ɗina. Balance ɗin yakan ɗan canjawa saboda yanayin boot na abun. Waɗannan kuma Coinson Testnet ne gaba ɗayansu. Ga su nan gaba ɗaya wannan da a exchanger na claiming ɗinsu. So dai abin dai da muke buƙata shi ne ainihin coin ɗin blockchain ɗin. Shi ne Sui ɗin. Shi ne abin da muke buƙata. Kuma kar a manta, ko kuma in ce akwai wani abu da shi ne misali gashi nan in muka danna wannan alama za mu ga cewa sai mu danna wajen network. Gashi nan wajen network ma'ana nan wurin kenan. So za ka ga ya kasu kashi 1, 2, 3, 4. To in kun kula za ku ga cewa akwai alamar wannan, ma'ana akan Sui Testnet nake. Ga Sui Devnet. Duk waɗannan guda biyun za ka iya samun su. Za ka iya samun su a kyauta. Akwai yanda za ka dinga bi kana yin claiming ɗinsu. To yanzu mu dai abin da muka fi ba da muhimmanci shi ne Sui Testnet. Shi ne yafi muhimmanci dai. Wancan ɗin ma mutum zai iya claiming. Shi ma zan nuna yanda za a yi. So yanzu dai mun ga wallet ɗinmu tana kan setting ɗin Sui Testnet. So yanzu abin da za ka yi shi ne farko, zan nuna hanya ta farko shi ne ka danna wannan wajen. In ka danna, gashi nan ta ce copy address copy. To sai ka yi back. Ka je ka cikin Discord server.
In ba ka da ita, in ba ka da Discord server, sai ka zo akwai, bari mu ga, akwai wani link da na tura a group. To ga shi nan link ɗin za ku ga. In kana so ma sai ka rubuta link ɗin. In ba ka cikin group ɗin, sai ka rubuta ga nan https://discord.gg/c. Ga nan c ne a ƙarshen za ku ga. To ka rubuta, ko ka rubuta sai ka danna link ɗin, ko zai kai ka cikin Discord server na Sui blockchain. So ga nan dai za ku ga cewa ga nan ina cikin Discord. Ga nan za ka ja ƙasa, sai ka zo wajen faucet ɗin nan, Testnet faucet. Kamar yadda in gaya muku guda biyu ne, akwai Devnet faucet, akwai Devnet token, akwai Testnet token. To ga nan zan shiga cikin Testnet. So ga nan already akwai wani rubutu da na yi. Already zan tura. To nan gurin yanda ake, ko za ka rubuta wannan alamar motsiran, sai ka rubuta faucet a gaba. Ga nan alamar motsirai, sai ka rubuta faucet a gaba. To ko sai ka passing ɗin address ɗinka. Ga shi nan za ku gani address ɗina already na yi passing. Tun da na yi passing ɗin shi, yanzu zan tura shi. So kawai in ka tashi, kawai sai ka danna nan, ko ka yi pass ɗin. Ga nan na tura. Ga nan daidai nan. Oh sorry, abin ya tafi. Ga nan scientist. Ga yi can ya tafi. So shi ne. To da haka za ka je cikin wallet ɗinka, za ka ga cewa an yi crediting ɗinka. Ma'ana an turo maka Testnet coin. Sannan shi ma Devnet ɗin za ka iya zuwa ka shiga. Ga nan Devnet faucet, sai ka danna. Shi ma dai ga shi nan the same irin wancan za ka yi. Za ka rubuta alamar motsirai ɗin nan. Bari na ga. Kamar haka kenan. Sai ka rubuta faucet. Kar ka ce za ka danna nan, ga nan za ka ga ta ja space. Ka matsar da shi. To sai ka ɗauko address ɗinka, tun da na yi copy ɗin address, bari na yi pass. Sai ka danna ka tura. To in ka tura, za su tura ma cikin wallet ɗinka. Sannan kuma akwai time da ake dubawa. Shi ne time. Ga nan time yana ƙirgawa nan gurin. Time yana ƙirgawa ga shi nan. So sai wannan time ɗin ya ƙarasa, sannan za ka iya dawowa ka sake yin wani claiming ɗin. So shi ne, wannan ita ce hanya ta farko. So saboda kada wannan bidiyon ya yi tsayi, zan tsayar da shi a haka, sannan sai na yi wani bidiyo ɗin. Saboda haka sai ku duba cikin channel ɗin, za ku ga bidiyo na 2 da kuma bidiyo na 3. Domin hanyoyi biyu ne ainihin yanda ake samu. To amma akwai wata hanya ta 3 da na gano. To shi ne.